To jama'a, ga wani sabon labari. Matashin nan da ake kirari cewa shi ya auri Rahama Sadau ya bayyana wani faifan bidiyo da yake kirarin cewa ba shi ya aure ta ba. Wannan hotuna nasa da ake yaɗawa sun yi hotunan ne tun shekaru da dama da suka wuce. Daga bisani kuma an gano cewa Rahama Sadau wannan wanda ta aura ba ɗan Najeriya ba ne. Wai ikirarin mutane da suke cewa shi wannan matashi ɗan China ne ta aure shi. To jama'a me za ku ce game da wannan aure na Rahama Sadau? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To jama'a, mun tashi da wani alhini kuma Allah ya yi wa sarkin Zuru na jihar Kebbi Major General Muhammad Sani rasuwa. Sarkin ya rasu a wani asibiti da ke London. Ya rasu yana da shekara 81 kuma ya bar 'ya'ya guda 7. Allah ya ji ƙansa, Allah ya gafarta masa.